Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwana yau dai ni ne na ƙara dawo muku. Insha Allah na zo muku da abu ne mai amfani bisa WhatsApp game da istaci. Yadda za ka iya ka ɗauki mutane wanda kake so su ringa ganin istaci ɗinka. Insha Allah a baya mun yi magana bisa kan in kana son mutum ba ka sai ya ga istaci ɗinka za ka iya ka ɓoye shi bar ganin istaci ɗinka. To yau mun zo ne bisa in kana son mutane kake son su ringa ganin istaci ɗinka. Su za ka ɗauka ka ajiye wuri guda yadda za da ka ɗora istaci su iya za su iya gani. Insha Allah kada ku manta ku mun subscribe Niger TV tawa da zarar mun ɗora sabon ayyukan mu za ku ringa gani ba tare da kun sha wahala ba. Yanzu mu je bisa kan aikin da muke son mu isar. Yanzu bari mu shiga mu ɗoro istaci yanzu. Bari mu ɗora foto gashi. Shi adda sauƙin sauka. Yanzu gashi ya sauka. Yanzu bari mu fita mu shiga cikin WhatsApp ɗayan. Mun ga ganin ya zo mana shi ne ko wanda mu ɗora yanzu. To yanzu zan shiga cikin WhatsApp ma guda ɗaya. Shi ma ganin ya ɗoro min da ya nuno min da shi ne. To yanzu insha Allah yanzu ta yaya ne za mu yi mu wanga shi bar gani wanga shi zan gani. Yanzu shi ne za mu shiga mu yi. Wangan yana bisa mai contact. Yana nufin duka mai numeron ka zai iya ganin istaci ɗinka. Nan kuma mai contact mun yi magana bisa gare shi a baya wanda shi ne wanda za ka iya in ba ka san mutum su ga istaci ɗinka za ka iya ka sa su ciki ka ɓoye su. To insha Allah yau kuma bisa na uku wanga shi ne za mu yi aiki da shi in Allah ya yarda. Yanzu bari in ɗauki numeron da ke son na ya ringa ganin istaci na shi ɗaya kawai. Yanzu gashi na ɗora shi ne nasa. Yanzu bari na fita. Yanzu bari na ɗora istaci yanzu. Yanzu gashi na ɗora istaci ko. Yanzu bari mu fita mu shiga WhatsApp wanda shi ne mun ka aza ga nan. Kun ga ya zo mana da ya sa istaci. To yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp wancan shi da ba shi ne an ka sa ba. Kun ga bai zo ba. Devotion tun na ɗazu ne kusan minti ɗaya da yayi. Insha Allah da haka ne mun ka zo muku. Yanzu in kuma kana son ka fidda kowa ya zan ganin shi hawance na duka kowa sai ka koma cikin inda mun ka shiga kuma za ka shiga ka fidda shi. Ka fita. To kada ka manta kada ka bar shi bisa wangan na ƙasa. Ka maida shi bisa na uku. In ka bar shi bisa na ƙasa ba wanda zai ƙara ganin istaci ɗinka. Insha Allah. Haka ne mun ka zo muku da shi. Insha Allah kada ku manta ku subscribe Niger TV tawa da zarar mun ɗora sabon ayyukan mu za ku ringa gani ba tare da kun sha wahala ba.